ka gama shiga hannu yadda ya kamata. Yau nan ni zan shake ka. Ai dama na san za ku zo nan. Shi yasa na fito fili ne rawa. To daga yau ka manta da batun rawa domin kai rawa ka ta karshe banza. Kai, bana da isasshen lokaci. Babu cikakken sarari a kwakwalwata. Kai sauri ka faɗa min sunan shi. Zan tuna sunan. Kai, maza ka sake shi. Ba zan sake shi ba. Idan ka gana kyale to wanda ya mutu ne ya dawo. Yallaɓai, mun samo shankar adaba. Faɗa mun sunan, waye tantiri na, eh? Ku gaya mun sunan banzan da ya turo ku! Ku cifke shi, kada ku kyale shi. Shege shi na da wahala, amma yau dole mu shege shi. To yi labai. Lalle kada yi so gare ni. Tom. Kai, kada ka rake na nan, kada ka rake na ka. Ai kuwa nan zan da ka, lagonka. Sai da na ce ma karka da kyan aka ko ba haka ba. Sha sha sha. Da zarar aiki ya kammala, zan kira ka. Shikenan. Wayo Allah. Gisha. Kai sha babun diga a hannunka, me kake to nake sha? Duk ka razana mu. Kai wani a cikin wannan kwakwalwar ne kamar wata waya mai layi biyu? Me kawo haka? Saboda ni ɗaya ne, tare kuma da karin wani. ‘Yan kaniya. Ɗanwa, ga yan sanda sun zo. Gace, maza gace ɗanwa gace. Ta masu daga.